بشرح لساني ويسر لي أمري وأهدك من لساني يفقه قولي. معاك أخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم علم الإنسان إليه وسع تقدر وسع يا قدر لم تجب لك راتب من التفسير نام أو نام مسلاتي نام ناشد جبريل جبريل ودع تفسني لمسلاتي مرايا أنا إبن قبل أيوه شاد إيه دوتا رمضان Ijra kamu sallallahu alaihi wasallam kana dai da ida ka ida wanda dai dai da sha daya ko sha biyu ga wata kudu 2022 da dira a wannan darasi na kuma a cikin suratul anbiya wanda yau ga tashi aya ta 36 wanda ubangiji madaukakin sarki yana cike cewa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن كافرون خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. نعم، وبالتي ما لم تسأل يأتي وإذا رآك الذين كفر إذا وين سك كافر تيما الله سك جنبا وأنت سك إذا كي إن يتخذونك إلا هزوا ba abin da suke yi maka sai dai izgi yace a hadha alladhi yadhkuru alihatakum wannan ne wanda yake aibata ababan bauta wa hum bi dhikri rahmani kafirun al hali su dangane da ambatan ubangiji su ar-rahman suna masu kafirce mishi Allah yace khuliqal insanu min ajal an halicci mutum da san gaggawa sauriku ayat da sanda zan nuna muku ayoyina fala tastaajiluna kada ku gaggauta zuwa anan ubangiji madaukakin sarki yana ba mu labari istizai da mushrikai suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari cewa wa idza raqaka alladhina kafar yani kufar quraish idan waɗannan wanda suka kafirce ma Allah suka ganka kamar su Abu Jahal da manya-manyan kafirai quraishawa duk lokacin da suka haɗu da manzo sallallahu alaihi wasallam ko zai wucewa suna majalisa ko suka haɗu da shi akan hanya wa'annan wanda suka kafirce suke yin istizali in yattakhidunaka illa hujja ay ma yattakhidunaka illa hujja ba abin da suke ma illa izgi suna yi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam izgi suna aibata shi da cewa a hadha alladhi yadhkuru alihatakum wannan shine wanda yake ambatan allolinku da munanan matakan yana baka wannan shine abin da suke wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam da izini cewa ga wanda yake zage
ababen bautar ku ga wanda yake aibata ababen bautar ku domin in yattakhidunaka illa huzwa da suka ce a hadha alladhi yadhkuru alihatakum domin ambatan yadhkuru alihatakum shi kalmar idan laraba suka ce wannan ne yake ambatan allolu ko jumlar da za ta bayar ta gaba ita take nuna da alkhairi ko kuma da shari kamar yadda idan laraba suka ce yuqalu fulanu yadhkuruna in aka ce wane yana ambatan mutane ai yana yi da su yana faɗan aibin su idan kuma aka ce fulanu yadhkurullah wane yana ambatan Allah abinda ake nufi yana ambatarsa da kyawawan al'amura a shekalibatu zikir laraba suna ambatar ta imanin ta zamanto ta kunshi abinda mutum ya faɗa sharri ko kuma ta kunshi abinda mutum ya faɗa alkhairi to ya za a gane malamai suka ce ana ganewa ta hanyar sigar da ta zo da kuma ma'anar ko kalmar da za ta zo inda ka ga waɗannan sun ƙaura cewa manzon sallallahu alaihi wasallam sun kafir cewa alqur'ani wato abokan gaba ne da aka lokacin da aka ce in yattakhidunaka illa huzwa a hadha alladhi yadhkuru alihatakum wannan shine yake ambatan gumakan ku sai zamanto da mummuna domin suna yin istihza'i ne suna izgiri kuma da alkhairi yake faɗa da gumakan su da ba za su yi wa manzon sallallahu alaihi wasallam izgiri to ganin mummunan magana yake dangantawa gumakan su shi yasa sai ta dauki cewa abin da ake nufi a nan wato ana nufin cewa yana mummunan magana akan waɗannan ababen bautan nasu wato alihan sai Allah ya ce wa hum bi zikrir rahman hum kafirun alhali su dangane da ambaton ubangiji madaukakin sarki masu kafir cewa wato su suna kafir cewa Allah subhanahu wataala amma su ba su ga cewa wannan aibi ba ne suna kafir cewa Allah madaukakin sarki amma ba su ga cewa wannan wani aibi ne ko kuma wannan ya cancanta a aibata musu da shi sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ambata allolinsu wanda allolinsu ne da ba sa cutarwa ba sa amfanarwa ba sa yin komai amma su kuma da suna kafin cewa alqur'ani suna kafin cewa Allah madaukakin sarki tare da cewa ubangiji madaukakin sarki shi ya halicce su shi yake rayar da su shi yake amfanar da su amma duk da haka suna cutar da su suna kafin su yasa ya ce wa hum bi zikri rahman hum kafirun shi suna kafin cewa ambaton Allah wasu ka ce abin da ake nufi da ambaton Allah shi ne alqur'ani wato suna kafin cewa alqur'ani ne wasu ka ce Allah madaukakin sarki ya ambaci ar-rahman lillah domin su daga cikin sunayen Allah waɗanda suke ƙyama akwai sunan ar-rahman suna cewa wa ar-rahman wane ne kuma ar-rahman mu ba mu san wani ar-rahman to shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya tabbatar musu da wannan suna anan ya ce wa hum bi zikri rahman kafi su dangane da ambatan Allah madaukakin sarki suna kafin cewa wato anan Allah madaukakin sarki ya musu a kan cewa izgiri da suke wa Allah sallallahu alaihi sune wanda suka cancanta ai bai ta su sune wanda suka cancanta a faɗa musu mummunan magana amma kuma su har suka samu baki yadda suke faɗa mu sallallahu alaihi wasallam sai Allah bada wani sani ya ce ku rika insani magana an halicci mutum yana sallallahu jima dai asalin halittar mutum an halicce shi duk a ɗabi'arsa an halicce shi da gaggawa an halicce shi da son sauri shi yasa Allah Adam ya ambaci ɗan Adam cewa mai gaggawa ne shi
iya kawo anan shi wannan adam an halice shi bisa gargawa saboda ganin yanda su mu dire suka ga tafarancin suna wa mutan Allah subhanahu wa ta'ala sanan biki suna bata to shi ne sai suke gaggauta musu ina ma Allah ya kama su da kudi ba ina ma Allah ya kama su da asara ta yaya mutanen da suke yi wa mutan subhanahu wa ta'ala sanan iskilanci suke kaskantar da shi suke ban dariya to a ce an kare su har zuwa wani lokaci Allah ko wata sanin mai san ka musu da azabar da ya alƙawari zai saukarwa da duk wanda suke faɗo cikin shi to sai Allah ya kada ku da yace shi da ban adam ban halice shi da yarda sai yace saburi ku ta ai da sabu zan bunda Qur'ani da an kuɗe da gaggawa hukuma ta da na tanada za ta yi daga in lokacin da Allah ko kuma sarki ya yi hukuma za ta yi al'umma za ta yi ta afka musu amma duk lokacin da Allah bisa hikimarsa in ya saukar da hukuma a wani lokaci to duk yadda mutane suka kai da hukuma suka kai ne da hangara yayuwa Allah ko sarki iski da kuna ku da ayoyin Allah to Allah ko sarki zai tinkinta da su har zuwa wani lokaci wato Allah ko sarki baya gaggawar kawo yadda mutum ya kafirci da duk yadda mutum ya bijire ma Allah da duk yadda mutum ya faɗi wata bakatan magana da Allah ko ga manzansa ko ga addinin Allah wannan ba guda yake ba a nan take Allah ko sarki ya kama wajen yi mana wajen sarki ya rayuwa a zalimai da kafirai halala ne wanda za su ga kamar sun tsaye ne kamar hukuma ba za ta ci musu har lokacin da ubangiji mana wajen sarki zai kama ya kama su da bin hukuma ya sa ku yi ƙarfin sa min hajar sauri ko haya ai zan nuna ku hukuma ta musamman za ta yi ma dai a yakin bada za a zo ya tuka da yadda waɗannan manya-manyan masu iski ne da su Abuja su mutu ba wanda duk za a kashe ne ma ranar tashi alƙiyama ko ba ba a kama ka ba alƙiyama to za ka zo ranar tashi alƙiyama a hukumar Allah ta riske ka yadda mutum zai shiga cikin wutar jahannama wato duk yadda ka kai ka kawo dai waɗanda suke kafircewa Allah wanda suke iski ne da ayoyin Allah ko da addinin Allah hukuma da sabu za ta sami su amma wannan sai lokacin da Allah ko kuma sarki ya so bai ma dai ta sami su suna rayuwa kafin su mutu wato yin annabi ko kuma Allah ya jinkirta har sai sun je lahira domin su hadu da hukumar annabi Allah ya ce fala tasta'jilu kada ku gaggauta hukuma su wannan wato kada ku rinka kokarin cewa waɗannan izginin su ya kai izginin ayyatawa da suke wa mako da alƙawari ya kai ya kamata hukumar da aka yi alƙawari a kan waɗanda suka yi wannan to ya kamata a gaggau da saukar Allah ko kuma sarki ya ce kada ku gaggauta ku rinka ganin cewa sai Allah ya zo sauri ya zo da hukuma domin hikima ce ta ubangiji mana da sarki abin da ya ga dama shi ne mai kaka aka ce wasu suka ce abin da ake nufi da wannan ayoyin abin nuna gaskiyar mu'jizar Allah sallallahu alaihi wasallam yadda Allah ya kace sarki ya nuna mushi cewa karshen al'amari yana da shi wato addinin musulunci daga karshe zai daukaka addinin musulunci zai bunƙasa waɗanda duk masu izini da masu kafirci da masu gujewa ko sallallahu alaihi wasallam to ko shakka ba akwai ranar da hukuma za ta same su ko a duniya ko kuma wannan shi ne suna Allah ko yaushe yanzu za mu ga cewa waɗanda ba musulmi ba yadda suke gaya ma addini magana yadda ake zabe a zabe wanda su ba a alaihi wasallam a zaɗa shi a zaɓi abubuwa a kira addini da ta'addanci a yi abin da aka ga dama kuma ka ga cewa da wannan izgilin da mene ne a yi izgili da wasu sukuri na musulmi na gemu ko na makabantar haka to duk wanda ya iske ni ne irin yadda waɗancan kafiran suka yi haka kada mutum ya riƙa ganin cewa
wala minun waruna ko bada aka da sabata ba bada aka da sabata anan ubangiji madaukakin sarki yana karawa mu labari dangane da shirkai wadanda idan yasu ke san a gaggauta azaba zuwa kuma suna karyata azaban ne suna da yayyanka basu yarda ba cewa hukumar da azaban da alqur'ani da mutala sallallahu alaihi wasallam yake faɗa musu zaka shi yasa suke maganganun cewa ina alqur'ani ina hukumar suna ma neman wa yaquluna suna cewa mata hada alwa'd yaushe ne ranar wannan alqur'ani zai zo in kuntum salikin kun kun kasance masu gaskiya akan abin da kuke faɗa yaushe wannan alƙawarin zai zo wanda kuke mana alƙawarin da cewa za a mara hukuma yaushe wannan alƙawarin zai zo lokacin da kuke cewa za a tashi alƙiyama to ku faɗa mana ranar da za a tashi alƙiyama suna faɗan wannan domin iskilanci ga manzon sallallahu alaihi wasallam ga mu'minai shi yasa suke cewa in kuntum sadiqina ai in kun kasance ya ku musulmi da gaske akan abin da kuke wannan alƙawari domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minai suna karar musu ayoyin alƙur'ani wanda suke gargaɗin su dangane da ranar tashin alƙiyama kuma suke gargaɗin su da cewa hukuma za ta zo musu matuƙar suna ci gaba da kafinci da iskilanci ga hukumar ba ba yayin da suka gana ta karanta musu wannan ayoyi ana faɗa musu akwai ranar ƙindillanci akwai ranar tashin hankula akwai ranar da ana kokarin sarki ya iya haiku da azaba kamar yadda ya haiku wa adawa da mahudawa kuma ba ku fi ƙarfin Allah ya haiku ba sai saboda iskilanci da suka ga an karanta irin waɗannan ayoyi kuma lokaci ya yi tsawo kiyama ba ta tashi ba hukumar ba ta zo ba to su ne suke wa mata ana zama ba a kai sallar da su mai isi cewa wani na alƙawarin da kuka yi na zuwa yaushe ne za ta in har da gaske sai Allah ba kuɗin sarki ya ce da wuya ala kullabi na kafar ina lalata kuku na abubuwa da kafirai sun sani lokacin da hukumar za ta kuma za su iya kare musulmansu da bayansu lokacin da za su samu yaƙini ga ta hukumar ta afko a gare su kuma babu makawa da ba su nemi a gaggauta zuwa ta ba a yau domin da sun san lokacin da za ta zo kuma tabbas za ta zo da yanzu ba su rinka tunkarin cewa yaushe za ta hukuma domin idan ta zo lokacin ya yi hukumar ta afko ba yanda za a yi su iya kare musulmansu ko ba yanda za a yi su kare musulmansu an yi amfani da fuska domin gaban fuska shi ne abin da ya fi kawuta a gaban duk wani abu da ya taso nan ba dashi da musulma da ya yi wuta abin da kake fara iya karewa shi ne ka kare fuska in duka ya yi yawa a ce na kai ta ta ake kare wato duk bala'i ya taso in hukuma ta taso ka ga mutum ya kasa kare fuskarsa ya yi saranda ko musulma ta yi musulma to shi yasa Allah ya kawo cewa lokacin da ba za su iya kare musulmansu ba sannan kuma a daki mutum a baya shi ma wani babban aiki ne mutum a daki shi shi yasa Larabawa suna da ganin cewa wanda ya tuya baya aka tarke shi a bagaden baya to wannan an rena shi ko an karya kaddararsa to shi yasa Allah ya ce sai sai amfani da waɗannan abubuwan fuska da kuma baya amma a haƙiƙanin gaskiya ba za su iya kare jikinsu ga baki ɗaya ba da hukumar da Allah ya yi sarki zai yi musamman wannan hukumar da sun san yadda za ta lulluɓe su ta sama da ƙasa domin Allah ya yi sarki a waje da ya ce lam min fawqi dhulal min an-nar wa min tahti dhulal akwai ido da suka zubo musu ta sama wuta ta ƙasa wuta ta ko ina hukumar Allah ta yi za ta ba kawai ta fuska ba ce ba da ta da ba a wani yanzu ce lahu min jahannama min ali wa min fawqi wa rawash sun kwanta a wutar jahannama wanda sai kuma saman su
garwashi mutane yake sauka wato uba din tana zabi ta gobe to ana sai ce ila la ya kufuna abu dubi inna wala an ranar da ba za su iya kare kansu daga wuta ba bal azaba ta zabe su ta dukkan bangarorin su wala mu'sau ai da na sura kuma a lokacin ba wanda zai taimake su ba wanda zai kawo musu agaji ashe da sun san wannan da suna da ilimin haka da ba ka kare ba su take kawowa su duba da su kuma ba domin da ka zo da ba yanda za ka in ka zo ba yanda za ka yi iya kare yasa a wajen ku a wajen Allah ya ce wa balaku min Allah kuma ba shi wani abu wanda za su iya kare su daga ubangiji na rabu wajiji madaukakin sarki ce banta a cikin ba a abari wannan ranar tashi alkiyama za ta zo musu ba kaga anan Allah madaukakin sarki ya bada labarin cewa ranar tashi alkiyama ko hukuma ko ba a shirya ranar da Allah madaukakin sarki zai kama mutum da hukuma ko ranar da ubangiji madaukakin sarki zai kada duniyarsa ya tashi a kiyama to ranar dukkan wanda suke rayu sai dai ta zuwa bakka wani ma yana kudansa kamar yadda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wani yana aikin sa wani ya cinye rabu abin shashi kafin ya kai rabu wani ya girbe kunyar sa daya kafin ya kai rabu wani wato mutane suna san kudin su wani ya ba da kudin sa ya sai abu kafin a nemo shi wani ya saya an dora shi kaya a mota kafin a zo da shi a haka bagata kowa yana cikin harkokinsa wanda yake abin kirki yana cikin harkokin wanda yake cikin tsiya yana cikin tsiya to haka hukumar Allah haka yake ya ba ta kai yasa yace la ta atihi illa hawata ay fajra fajra to lokacin kuma da za ta zo fata ba idan ka ruwa gabaki ɗaya sai ka ruɗar da su kowa ya kiɗe ko dai ranar da alkiyama ta zo to haka kowa kiɗe ba zai yi ko kuma duk lokacin da Allah ya jarraba al'umma to ta hukuma da wani masifa to idan ta zo mutane kuma kiɗe ba zai yi sai kowa ya kuɗe ya sai ka zai ka al'adar hukuma da bala'i da ta zo za ka wani ya fito daga nan gabas wani ya yi gabas wani ya yi wani ya shiga gida wani ya fito daga gida wani ya shiga rumfa wani ya fito daga rumfa wani ya je karkashin wani abu ya lalle wani yana karkashin ya fito da wuri wato duk an ci an shiga cikin gira an ci an shiga cikin imuwa saboda ba sai inda za a ci haka hukumar Allah za ta ba ka tarda ba la yasa hukuma ba ba wanda ya isa kautar da wannan kuɗuwar wannan musibar ɗin kan ba su isa su kautar da ita daga kuskurin su ba su isa kautar da ita daga bayan su ba bal sai ya zama tun cewa makomar su ita ce wuta domin abin da suke so ya zo din wanda suke jira ga shi ya zo kuma idan ya zo ba ranar gudun sa wala kuɗin wani kuma ba za a tinkinta musu ba a gama su ba duk wanda ubangiji madaukakin sarki ya yi zai shiga wuta in ya shiga wutar ko ba a ɗaga shi ƙafa a wajen hukuma shi sa a ce ba tunanin yaushe za a tsayar da alkiyama ba ne ba tunanin yaushe hukuma mai hankali za ta zo me na tare da ranar da alkiyama ta zo wanda ni zan zo da shi a amfani ne a gaban ubangiji madaukakin sarki wannan shi ne tunani shi ne hankali shi ne wasiya domin lokacin da mutum yake jira sai wani musiba ta zo sannan ya gyara ko yanzu da yawa wanda su zaka ga ba wai suna faɗa haka da bakin su ba sai su ba amma kullum mutum yake yana cewa ai za mu tuba ai da sauran lokaci in saurayi ne yana cewa bari in ga girma me aure insha Allah ko mai zan yi to ya ce ma kafin me aure sai kai aure kiyamar ka da kai domin ban bata kamar kiyamar duk wanda ya mutu alkiyama sa ka fi ba ku yi da Allah cewa ba sai ka yi aure ba ku yi da Allah ba sai ka fita shekara wani kuma ya ce in lokacin da na tsufa na ga wani shekara sun fito
kuma zai san zai san daga sallah sai zikiri sai istighfari duk wanda ta fargaza da wannan abubuwan addini to waye ce ba za ka kai lokacin in ka kai lokacin waye ce ba kuma Allah zai baka dama ka iya saboda sai ka kai lokacin kuma Allah ya ƙara baka wani zuciyarka ta ƙara riya ba wani abu shi sababu wani magana cewa sai nan sau kasuwi mutum ya rinka cewa ai na tuko ai bari in kuma ya kanta ba za a yi kaza ai zuwa da shekara kaza to ai azaba ba ga ta tattaki in Allah ya jarrabe ka kafin ka komo koban din da kake jira sai wani lokaci domin ka ɗau hanya ya zo to in kafin lokacin ya zo Allah ya ɗauki rayuwarka za ka tashi gaban Ubangiji madaukakin sarki kuma Allah madaukakin sarki zai tafi kai ka zuwa ka tafi matuƙar dai mutum ya balaga to shi ke nan magana ta kafin ka balaga ne kake da musu a wajen Allah a koma da Allah ya Allah ban balaga amma da zarar ka balaga to zance ma ya ƙare da zarar mutum ya balaga magana ta ƙare to bai fara shirin akwai su ɗauki wani jima to mutum ta balaga shekara ɗaya ta yi to a shekara ɗaya ne sai an ba ta sa ta shekara biyu ta shekara uku ballantana ka balaga yau shekara goma ballantana daga balagar ka shekara ashirin ballantana da balagar ka yau shekara arba'in wani nan a cikin mu da balagar sa yau shekara sittin to ka ga ko misalin shekara sittin ba ta nuna mun nan amma da wasu ababen ma ta duk mun ta su wani ababen da ka aikata tun ka manta shi yasa sai ake so mutum ya rinka gyara al'amura kuma yana yawan istighfar yana yawan kuma alƙawarin mutum sai sai ka ga ana gobe sai ya ji kansa ya gafarta man ne kuma sa kuma ya dora shi a kan dede in kiyama sa ta tsaya lokacin da zai koma ga ubangiji mara wani sai sai koma cikin imani ya koma cikin hurman musallahu alaihi wasallam a kan shari'ar Allah to sai ya samu tsira Allah ko ubangiji sai ka tabbatar da mu a kan shari'ar Allah kan lokacin mutuwa sai Allah ko ubangiji sai ya ci gaba da cewa ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون أم لهم آلهة تمنعهم دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون نعم وانت تبدا بالانسان كيتي ولا تنسكم في الرسل حقيقه والله تبس ان يسكن da manzannin da muka aiko ka ha alilla dina sabu azaba sai ka kewa ka tabbata akan waɗanda suka yi izgiri da mutum ma ta rubi ne ya suka haifu da abin da ya kasance suna izgiri da shi ka ce musu ya mamu sallahu alaihi wasallam manyan talaka ku billahi wannan ha wane ne yake kare yake tsare da dare da rana yana bambana daga ubangiji mara wani sani waye zai tsare ku daga hukumar Allah dare a cikin dare da rana daga Allah bal hu an dhikra rabbikum ya ce ai abari dangane da ambaton ubangiji su masu wuce ruwa am lahum alihatun tamna'uhum min dunina shin ko suna da wasu ababen bauta ne wanda za su kare su daga dare muhasabatu al-qura la yastaqimuna nasra su ba za su iya fatiwa kan su
yayin da hukumar ba ta wala ku nani abu kuma ba su isa su samu wanda zai kare su da kai anan Allah ko ki san yana fada mu su ba ba ku san amma yana lallashin sa dangane da izgili da suke ma wannan da Allah ko ki san ya fada a baya wanda ku karanta idza ra'aka alladhina kafaru yattabi'una dalilaka akhirai idan suka ga manzo sallallahu alaihi wasallam suna yi mai izini hada da kuwa wannan shine wanda ga wanda yake hadar abu dan magana ga wai annabi Abu Jahl ana tare da ruci sai ci ga annabi ga kuma mara yan kabila Abdullah mana ga annabi wani lokaci matsala su ba fa da sanan ya kuciwa Abu Jahl sai Abu Sufyan sai Abu Jahl ya dai ya kalli matsala su ba fa da sanan yace ga annabi Muhammadu wato ga manzon Abu Jahl yan kabila sai jinki na Abu Sufyan sai Abu Jahl ya kabila su wato ba manzon Quraishawa ne ba ba manzon Bene ne manzon Hudud ne wani mutum na Abu Manaf Abu Sufyan ya dan Abu Sufyan ya mai inkari yake ne shi ba lokacin da musulunta ba amma ya mai inkari ya magargadi magana su ba Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya mai inkari yake da sabo kuma da yake da izini da zakar karshen izini sai kuma Abu Sufyan kai wannan ne saboda habiba saboda kabilanci ya bai Abu Sufyan a lokacin ba ya kare Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba saboda imani da manzon Allah ko ya yarda annabi amma saboda laraba ka san ka taba dangin shi to da yaga an taba kuma to shine ya yarda yasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Sufyan kai wannan din kai kuma saboda kabilanci amma da wani abu aka faɗa na izgilanci ba wannan ba tun da a lokacin bai musu da dane shi ba amma da yaga abu ya zama izgilanci har ya taba su to haka wani abu da izgilanci yana damu musulmai shi kansa ba su ba Allah sallallahu alaihi wasallam yana bakan ta musu da yanda suke kamar izgilanci gare da wa Allah ya faɗa musu wanda kuka karanta a bara su muri ko kaya hukumar ta ba da wannan abin da kuke da sanda za ku yanka za ka yi amma kada ku yanka kada mu mutu cewa yau ko kuma ana sai kwantar da hankali don ko sallallahu alaihi wasallam don ma Allah ya san cewa ba kan shi ne fara ayi ayi ai dukkan annabawa ma da aka aiko ya Rasulullah ta duka an musu izini me ba ayi wa annabi ba bayan yayi abban da ya abba a cikin abban da kuma yayi duk abubuwa lokacin ma har karshe ma da aka zo aka ce mishi ya rinka ya kere da duk wanda za a tsere da su zuwa su kai su ga da cewa suna ba izgili abu a tsaye da ya hauki da'awar ta kare da an koma kafinta da tun farko har ka ka dauka ma da kafinci sannan ka huta amma da kai ka kana da wannan kaza ka ta iya kafinci ka ka kere da duk ruwa ta yi to halin da ka kana din kira zuwa da izgili da su ka da da ruwa ka sauki ka da da shi ai izgili da ka kan ta shi izgili dan haka wanda zai zama tasiriya kamar lallashi da kwantar da hankalin manzo sallallahu alaihi wasallam cewa in dai cutarwa ne da mushrikai da izgilanci da ƙaryatawa ko ba kan ba sai amfani da lafo kafs walaqad wallahi da kad har ko in wanda tabbas ai manzannin da muka aiko kafita su ma a musu izgilanci amma kai ma ka samu kwamfam ka samu tabbaci ba a abin da ne na sakin yoyin ku waɗannan wanda suke izgilanci daga cikinsu sanda azabar ka ta amfani su ba su iya tserewa da ƙolon ba ma ka nuna iya sa wannan abin da suke izgilanci ne shi ce a zo mana da azabar a zo mana da hukuma ina wa abada kaza wannan abin da suke izgilanci da shi san da azabar ka zo musu dan haka kai ma kada ka nisantar da
zuwan kulba da waɗannan mushrikai din da kafira zaka ga kulba ko kulba ta abu ma ta shi alƙiyama tunda ya gani a badar ya gani a uhu duk an karkashe su shi yasa a waje Allah ya ce wa laqad kuzibat rusul min qablika fa sabaru ala ma kuzi wa uzu hatta aqamu wala mubaddila li kalimati llah waqad walaqad ja'aka min nabai Allah ce hakika an karyatar da manzanninka in kai sun ce karya kake wa kufu an cutar da su ta hanyar izgi ta hanyar karyata ta hanyar duka wasu ma an karkashe su wasu an tsaga bishiya an sa su an nufi an kunna wuta wasu an sa zarto tun daga kansu an yanka su an raba su biyu kowa duk hukumar da ta sani hannuwa manzanni baru Isra'ila kamar yadda hadisi ya tabbata akwai rana ɗaya da suka kashe sama da annabi da shi suka ce su aka rubuta sunayensu aka gana su aka agare shi ko su aka tiyo duk ku gabayan su ku huta da wannan ma'azin gaba ɗayan su aka kashe su a rana wato masu da'awa da masu kira annabawa kafin ka duk sun ɗanɗani irin wannan ta a kawo nasara a san da nasarar wala mu bade da kalma sunnar Allah yadda Allah ya tsara ku zai ta babu canji di yadda zaka ga an cutar da mu an cutar da addini an yi menene in Allah ya ce daular da zaka cutar da mu sai kamar Amerika ayo kamar Rashi ayo kamar tarayyar Turai ayo in ya ce sai ta shekara 1000 tana cutarwa tana azabtarwa tana haka yaki tana tsiyatar da daular kafin musulmi ko haka sai fa dubun da kare shekarar dubun in ya ce 500 ce za ta yi kada sharafi sai fa 500 din da kare Allah bai canza ba yau ba ku Allah ya ce duk wanda shi sa duk abin da kake da wannan suke da daga na kashi da barnatar da tuzartar da cutarwa ta inna da da suke wa kasashen musulmi da kuma kasashen yawanta to lokaci ne Allah ya wai lokacin da zai zo duk za su zama tare kamar da yadda aka yi Farisa yadda aka yi Hul yadda aka yi Habasha yadda aka yi manya-manyan dauloli da wake magana sa da ko wake magana sa na wasu daulolin da ake magana to su ma akwai lokacin da zai zo wannan tsiyatar da al'ummar da suke da jefa ta cikin yaki da jefa ta cikin talauci masu ba su dora musu kuma fara gurbin shuwagabanni su sace kudin kasar su kai musu su gina ƙasarsu su masu lafta mana bashi da kuɗin da ɗan ƙasar mu suka kai mu zama bayi su ce sai an yi kaza su lifta bashi su ce sai an ƙara kuɗin kaza sai an ƙara kuɗin kaza saboda kun ci bashi ba ku mutane su ci gaba da azabtuwa yau duk ƙasashen musulmi da rauna da ƙasashe haka ake musu musamman in suka samu ƙasashen da su gabanin su ma ba su san me suke ba irin ƙasar in ka samu irin kasashe wanda da yawa daga cikin shugaban mu ya kasa ko ba san ba me yake ko ba san ba ciwo ko ba da yawa daga cikin da ina ba da ba sai ga wannan zalim da abin da suke tsara da yana saboda mun san da yawa daga cikin mu ba ba mu kude shugaban mu ba su ba mu san ciwo ko dan ba magana ba ce ba ta hankali ba magana ba ce ba ta tunani ne kawai ba magana ce ba ta tsari ai za ka ga dan kasashen da wanda su ma suna cikin musatta suna cikin tsari da wannan turawa amma me yasa su suka fitar da wasu ababe ai za ka ga takeici a cikin ranar da ta zuwa ka shiga nan kana zuwa kwakwala rabi kilomita ko ba a kalla da rabi to in yi fadi a mota ta a kwakwala in taka a kafa taka da mita 500 ta in tsallaka in ga wutar nefa 24 hours ba ta yi kuma a kukkoki ba a cikin burka a ƙauye a garni a maka da ƙanka a maka da esi an sa manya-manyan bridge ya ƙauye na Nijar suna jira da kamar yanzu babura suna ta shiga motoci suna ta shiga ana ta tafiya dubu-dubu da ta ake ɗaukowa a gona duniya wanda min bisa arziki sau dubu mu ina muke da ba za mu samu ta ba wallahi a ƙauye haka in ka tafi can wajen garin ka ko mai haduwa ka tsallaka mu ko ka tsallaka
Omega terlibat jidan tauma bau brigadir na kasa din na bau zana ni da dan buka amma ka je ka sai wanda ka je ka sai free ka je ana shugowa da wataya a sai ka fara haka ka je gani haka je ku haka je su da wanda da bada labari da su din na ce na gani ne kuma ka je a wannan dan bikrobi bikrobi ta da zaka shiga a cikin ce zaka kama ruwa ka shiga ban dake kunna shawa kai mun ka da shawa da ya dauka ku wannan shawa din ma inda za a yi gidin arate ta babu a cikin dare a karate ta haka da ba magana birnin a birni ma ba ki amma mu wannan ya gagare mu wannan ya kama wannan ya gagare mu ruwa ma da kuma kama kama mu ta kuma ko awa ku je ku ta saka sauran da ya rage amma mu ya gagare yau yau wani ke cikin ne mutum da ya yi da wani abin da ya yi a zuwa kan gauri din asibiti ya kama ya ji da kai sana da ka iske likita a kauye ba ko local government ce aka yi district ce aka yi ba local government ce ma aka yi aka yi a kauye ne what ne amma kai ka iske likita wanda ya karatu a France wanda ya karatu a Ingila yana zaune yana kuma 24 hours haddare ka je ka samu kuma ka je a baka magani kyauta magani kuma ba irin wannan bazan magani ba dan dare ni dare ku magani ne kyau na tura ni ka dawo da shi ka je ka dai ba su ci ba su ci su ba magana wani yaji ka je ka ga karatun su kan primary ko su standard karatu malamai gasu nan suna shiga sun san abin da suke ba wani magana fulani school magana ce makarantun gwamnati ingantattu ana koyarwa idan an talaka aka ba shi mota aka ba shi ruwa aka ba shi lafiya aka ba shi makaranta aka ba shi tsaro sai kuma me yake nema in ya so sauran kuɗin ku je ku yi ta sata kuna yawo a Dubai kuna yawo a Turai ku kai mu kuma da wannan mun ya biya kuma sauran kuɗin lahi mu kuma mu wannan su Saudiya su Qatar su Dubai su dukkan dukkan nan da su wanda muke faɗa da Afirka ba wai sakan ce ba a yi ba amma sun yi kokari sun yi limited ɗinka sun ba talakawa su basic needs ɗin su abubuwa na ginshiƙai wanda suke buƙata sun ba su abin da ya rage na rara su suka ce na barka ba ka hana mu hana mu ruwan sha ka hana mu tsaro kun hana mu komai komai an hana mu duk da abin da kai ce video din da yan barki suka yi suka kama wanda suka yi sun share wuri ga mutane na live duk ma an san su suke wanda ba abin kunya ba ne suka kawo wannan video a wata ƙasa ce a ƙasar ta ba ki ci dutse ne tun daga Kaduna da daji ya rufe har Afghanistan yadda ba za a iya shiga ba shin daji ba iyaka gare shi ba ba kai mafutar sa ba da za a fito in za su nemi mai da za su yi amfani ba sai sun fita daga daji ba in za su nemi abinci ba sai sun fita daga daji ba duk abin da ina ma take din bibiyar da za a yi har su share waje har su rinka bayyanawa da bidiyo a ga wurin a kamarori duk duniya ta gani suna riƙe da mutane amma a yi kwana da ya biyu uku uku biyar su wai ba a gano ne da suke ba faɗa kan ya ce shi ya ce wa hankali ma ba zai iya yau ba to haka ba yadda za mu Allah ya yi a wata irin ƙasa ta da ke kai a wata irin ƙasa ta wanda ba mu san me muke ba da mu da shugaban da ba yawa da ke cikin kashi 99 mu da ke kai don wani duk wannan bala'in da ake shi talaka da kake gani har yanzu yana da zai wuce aka wuce ko yana fada da dan uwansa akan wani a waɗannan alamu ba so da kake kai ne wanda suka cutar da kai suka azabtar da kai dukkan su wani ne ita ba ta ba a dari ko ya ce ne ka samu mutum biyu wanda suke kamanta da kai duk ina suka samu mutane da gidan
haruwa muka yi gabaki daya muka zama haka to sai Allah ya kare mu muke ta cikin basira to Allah bai ce za ka kawo su matakar muka tsaya cewa ba za ka tashi kai aiki ba ba za ka waye ba ba za ka san me ya kamata ba to shikenan haka za ka ta zauna cikin musibar duniya da bala'i in kai sa'a a ce a cikin wannan musibar ba ka ba Allah shine sa'a ka dan ka kade daga wutar zuwa wuta shine ka shiga aljanna Allah ya ce kul man yaqlamu billahi wan nahari min nar ka ce wa yake tsare ku wa zai tsare ku daga kuruwa dare da rana sabani ku ba gidi mara da sani ba wanda ya sai tsare ku ba bal an dike wa gidi mara da sani ke ce a dangane da ambaton ubangiji su ne suke buje ai la ya'tarifuna bi ni'matillahi alaihi wa ihsani ba sa yarda da ni'imar da Allah ya musu da kyautata musu kawai kullun suna gujerewa ƙarfin Allah da ni'ima kowane lokaci ba sa yin izina da sunnar Allah subhanahu wa ta'ala sunnar Allah da muke ta shafaɗa sunna ce ta Allah ko sai ta ke tafiya system Allah ya dora ta akai duniya ko ka da ta buya in ka samu azaba macuta dole ba barci za ka yi ba sai ka tashi kaya aiki da gaske ya za ka kawo da zalunci sannan fa Allah zai kawo ka da in ka zauna ka yarda da zalunci ka yarda da system din da gudana ya ke tafiya haka to shikenan da kai da mu da ƴaƴan mu da jikokin mu haka za mu ci gaba cikin bayani cikin musiba da kai Allah ya ce amda mu ala tamda wannan tambaya ce ta inkari shin ko suna da wani abu ababan bauta wanda za su kare mu daga gare su ba su da wani ba wanda yake da wani abu wani mutum ko wani abu bauta da zai kare daga hukumar Allah zai kare shi daga hukumar Allah idan hukumar Allah ta zo to sai ka sauka Allah ya ce la yastaqimuna nasara su kansu wannan alima guma da duk wanda ake kira guma bayan Allah ba za su iya taimakon kansu ba wala hum minna yusharun kuma ai su kansu ba za su kafi a wani waje ba wanda za su tsere mana wanda ba za su iya taimakon ba wanda da yake nuna komai mutum zai iya guma da wajen yake na da kuma duk abin da mutum zai aikata ya guma da Allah mu ma yana daga cikin abubuwan da zai taimake mu ta cikin wannan musibar kullum abu da muke faɗa ce bayan kun koma ga Ubangiji na da wani sai mun yi istighfari mun yi addu'a to dole mu sai mun yi aiki aiki na gaske sai mun wayar da kan al'umma al'umma ma ya fita su cikin kunci akwai abubuwan da ka je kasashen da ake faɗa ba sa buƙatar kai musu bayani kasashen su Sudan su gane da su ne da baya bukatar talakawa sai ka faɗa musu bawa da su zama baya bukatar sai ka zabar da su kuje ku rike katin da ni baya bukatar ka ce musu su shirya yin da ni baya bukatar so su san baya bukatar lokacin karbani ban taba ga ina yin siyasar da ake a Sudan da na shi ko da ban taba ganin bayan da ake zuwa da kudi bai ana raba ko ana ba dole amma ko ana ba dole kana ce kawai ka ra'ayi ne zan yi sun waye amma na mutum da ya san komai ba bayan da talauci za a ba shi ba wanda yake bin ba da san dan me yake bin shi ba ka zauna da shi ya rasa mene to kaga wannan abin da yake gaba mu shi ne wayar da kan al'umma su san me ya kamata su yi mun zama cikin kaskanci zama cikin rishi nagartaccen jagorori wanda babban bala'i ce da kuma babban musulmi kuma komai zai iya faruwa
duk abin da kake jin shi a nesa matakar kana ci gaba da irin wannan tsarin yana tafiya to sai ya zo kusa da kai kuma lokacin da ya zo kusa da kai kuma lokacin da sai dai ka fashi in ka fashi kuma kowa duk bai san inda za a yi haka wajibi ne a yi gaggawa ku yi gaggawa musamman ne ala ku san da kawo mana ala ku kawo mana agaji ala ku taimake mu da taimakon ka ala ku kare mu daga sharrin masu sharri ka kare mu daga fitinan masu fitina ubangiji madaukakin sarki ka zaunar da kasan mu ala ku ba mu shugabanni na gari masu kishin al'umma ya abu wanda ka san mutumin kirki ala ku shugabantar da shi wanda ka san na banza ne ya ala ku kowace jam'iyya dan kowane gari ne dan kowane bangare ne ya ala kada ka ba shi kuɗi ala ka taimaki mutanen kirki a cikin su ka za ka taimaki masu gaskiya a cikin su ya ala kai ka san zukatan bayi kai ka san waɗanda za su kai iya amfani da su su kawo mana ɗauki ya ala ka shugabantar da su a kawo ala ku wanda ka san tsakani ne ala kada ka kusantar da shi a kan ya zanta da mu fara ala ku kusantar da yasa mu fara da lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sei o que eu vou deixar.